labbaika sahibul karama musaddidu labbaika sahibul karama musaddidu labbaika sahibul karama musaddidu labbaika sahibul karama musaddidu ni bai ji kai za da girma nake maka dan wanda di ya ganka barhama ya gani labbaika sahibul karama musaddidu awaza ja da kai cikin shehu barama kaunar ka na gusar da kunci da tsanani labbaika sahibul karama musaddidu doka saliki cikin mukami na jazabu kai ne sani da kai rijalai suke sani labbaika sahibul karama musaddidu aka tara martaba gaba dai musajjidu in babu safiya ashe babacin yini labbaika sahibul karama musaddidu barama ya yi zantuka kanka da yawa cutar jikinmu kai kake ba mu magani labbaika sahibul karama musaddidu ni ban san abin da zan faɗa kan hakinka ba maula idan yi sarka na zo sanar da ni labbaika sahibul karama musaddidu a kai na farin gani hakikar ganin duka riskar da ni da kai a komai ka yi mini labbaika sahibul karama musaddidu da tabbatar batu cikin tabbatar faɗi ya san talin uba mafarin dukan sani labbaika sahibul karama musaddidu ya bai wa shehu zahiri nai da baɗini cutar jikin ganawa shi cire mini labbaika sahibul karama musaddidu a zawaki na shehu ka fi karfin gaba gadi sai ka wuce mahasada ke gunaguni labbaika sahibul karama musaddidu alimiya dangane da kai ne na girmama ya shehi zantukan da na yi ma ina tuni labbaika sahibul karama musaddidu a sai ka ci ka rage maza je ka wawuso na so ka hausa sun faɗi so gaman jini labbaika sahibul karama musaddidu isha sassakar masa da kayi mamaya dan alfalata sai tarar so saka mini labbaika sahibul karama musaddidu a bayra da ku ta mamaye Nijeriya aikin ku ba in mantuwa wa ka ja da ni labbaika sahibul karama musaddidu a sarki cikin sarakuna kai daban kake tun faruwar ka rike gausu zamani labbaika sahibul karama musaddidu in min zakar gida da kai ne ake daka in har ka ce ya bani to za a yi mini labbaika sahibul karama musaddidu in kai ne musaddidu masoyin Muhammadu zaki na shehu Ahmadu mai dangane labbaika sahibul karama musaddidu labbaika sahibul karama musaddidu a kai ne na shehu barama waye karmaka zancen ka na sani a fili da badini labbaika sahibul karama musaddidu ya uban kalifa da ibu maza gwajin dafi ya uban batole kai ka sanya ake sani labbaika sahibul karama musaddidu a kai kusa gani sanyi sahibul karamati ya bin kiran manya garkuwa ga kankani labbaika sahibul karama musaddidu
musattidu gani da jin mu kai suke gani. labai ka sahibul karama musabbidu. A ya dangane shehu musattidu a dandawa Alhaji Amina komai sakai yake gani. labai ka sahibul karama musabbidu. A gaskiya don ka cikin gaskiya ka tabbata bai shiri da ƙarya kowa ya san shi ya sani. labai ka sahibul karama musabbidu. A dai sarbafin lace kai tallafa mini da abin da ba ni san sai shi je mini. labai ka sahibul karama musabbidu. Ana fito da kaina ya do da kai musaddidu ya abin adan ajiya mama mai yawan sani. labai ka sahibul karama musabbidu. A dabbayin da dausi yayi maka bani shi duka sa na tsallake duk tarkon da aka yi mini. labai Ya ka musaddidu. sahibul karama musabbidu. A dai za ta malam tijani sa na gagara dai sarati kuka sa sharri kar ya zo mini. labai ka sahibul karama musabbidu. A dan razumi don maula shai salamu dai sarbafin lace kwarjini da damini. labai ka sahibul karama musabbidu. A dan sharibu baba gun fadila sayyidu dai sarja zuli karfin ali da damini. labai ka sahibul karama musabbidu. A dan tamamu dan mai ba tsari tabbatar mini da abin da nan nema dan muradi mini. labai ka sahibul karama musabbidu. A dai zarbati jane dai zar na fintuwa dan na dandime dan iliya su taimaka mini. labai ka sahibul karama musabbidu. Dai sata madiyarwa burbutuwa ti wanke zuciya ta sirrin yabo zuba mini. labai ka sahibul karama musabbidu. Ka taimaka wa alita ka kai sare masu laddafa masu dan hidimar da sun kai mini. labai Ya ka musayyidu. sahibul karama musabbidu. Ala musayyidu Abdurrahman saya masa shaibatun muradin yi mai abin da ya yi mini. labai ka sahibul karama musabbidu. Mai bidar ya san sunan wanda ya yi baituka dan sharibu ba ta ka lafiya marar sani. Labai ka sahibul karama musaddidu.